kamar misali inda ni nake, saƙon da ya kamata a ce zan iya tura wanda na san cewa zai kwantar ma wanda hankali, ko kuma a'a zai kwantar ma wanda nake so in tura ma saƙon kai tsaye da hankali. Idan ni ne ke, zan fara ga neman mashi aminci ga Ubangijinsa. Misali zan ce, amincin Allah a gare ka, da fatar ka yi ni lafiya. Ina fata wannan rana ta kasance ɗaya daga cikin ranaku manya a gare ka, musamman da ya kasance wannan rana ta Juma'a ce. A koda wace ranar Juma'a, rana ce da muka sani cewa mai haske, daraja da ɗaukaka. Ina fata farin ciki na ya tashi cikin ƙoshin lafiya, da fatan kuma ya fita cikin nasara, zai samu nasara, sannan kuma ya haɗu da nasara a koda wani lokaci, kuma ya dawo da nasara. Nasarar ka ita ce tawa, kwanciyar hankalinka shine nawa. A duk wani lokaci da kake cikin kwanciyar hankali, nakan ji ni cikin annuri, saboda kwanciyar hankalinka yana da matuƙar muhimmanci. Muhimmanci, kima, daraja da wadata irin taka takan gushe ni a duk lokacin da na tsinci kaina a cikin farin ciki, domin na tabbata abin da nake muradi ko kuma nake alfahari da shi yana cikin farin ciki. Alfahari kalma ce da take nuna ji da kai, ba ji nake da kaina a kanka ba, amma duk abin da nake so to ina ji da shi. Ji da shi da nake shi ne kawo min girman kai. Ba girman kai ga al'umma ba, girman kai da kuma faɗi akan abin da nake so yana da girma. Girman ba shi ne ya fi komai muhimmanci ba, saka murmushi akan abin da ya fi komai muhimmanci, wato fuskanka. Annurin da ke kan fuska shi ne ya jawo abin da nake faɗi. Ba kalmar ce kawai abin faɗi ba, wanda nake yabo da kalaman da nake faɗi. Kalaman da nake faɗi su ne suka kwatanta, sannan kuma suka tabbatar cewa ina aika saƙon ne kai tsaye ga wanda ya isa, wanda ya cancanta, mai kima, daraja da wadata. Wadata shi da ɗaukakar shi, shi ne ta sa nake mai barka da daidai wannan rana ta Juma'a, da fatan ka yi ni cikin ƙoshin lafiya. Allah, kamin mu shiga wani abin nan, Allah, ga wata mata tura sako, sunanta Suwaiba, daga jihar Katsina, Kankara.